Yallaɓai, babu abin da ya same ta yallaɓai. Ka gani, kanwata bacci take yi a natse. Ka gani, bacci take yi. Yallaɓai, kaga da wannan hannun ta saba marina. Za ka ga tana marina. Wai sai na ba ta labari. Yau kuma gashi ta yi shiru abinta. Yau ma kana so ka ji mutane ne suka rike hannayenta, sai ka tambaye ta, za ta baka amsa. Yallaɓai, duk lokacin da nake tafiya sai na ji sautin tafiyarta. Yau kuma yallaɓai ba ta tafiyar. Ta daina. Ba kana so ka san mutane ne suke rike kafafuwanta ba. Yallaɓai ka tambaye ta, za ta faɗa maka. Duk ranar da aka yi wa matarka aika ko aka yi wa kanwarka, to haka zai tambaye su domin cikakken bayani kamar yadda ya wa kanwata. Yallaɓai, akan me za ku damu kanka akan talakawa? Yallaɓai, san baka ba mu kariya. Yallaɓai, san baka ba mu tambayi. Ba za ka tambaye ta ba yallaɓai. Assalamu alaikum masu sauraro, sunana Abdullahi Muhammad Salbas, jarumin ku wajen karatun littattafanmu na Hausa na arewacin Najeriya. Ku kasance da ni a dukkanin ƙarshen mako don jin mu ɗauke da zafafan